Waƙa mai taken sunan wasa ba faɗa ba. Tirka shi. Ga kaɗan daga cikin waƙar babban mawaƙin nan wanda ya fice a faɗin Najeriya wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara. Wacce yi wa Brigadier Abdulrahman Chani. Wacce mai lakabin to mai saurare sai ya ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. To mai saurare za mu so ƙara gyara zama da kuma ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu so wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu. Domin ko hakan shine zai ba mu damar samun samun labaran da zarar mu ɗora akai-akai. Domin dai kakan shi ne zai baka damar samun labaran mu. Lallai babu shakka babban mawaƙin nan wanda ya fice ya shahara a faɗin gidan Najeriya gabaki ɗaya. Babu shakka Nuraim Ino ya tsaya taka ya tsaya yi wa Muhammad Abdulrahman Brigadier na soja a jamhuriyar Niger ya mai babbar zazzafar waka. A lokacin da kuma za ku ga mun sako muku kaɗan daga cikin ta. Ka kore duk wani mai zaman banza sannan kafin zuwa lokacin da za mu sako muku full ɗin ainihin wakar Abdulrahman ɗin Chani. Sana'a ta dole. Wacce babban mawaƙin nan ya mai wato Dauda Kahutu Rarara. Wanda aka san shi da waƙe wato 'yan siyasa a nan gida Najeriya. Ba tare da duka an tsaya an yi bincike ko wani abu ko a kore mutum. A lokacin da Dauda Kahutu Rararan ya ce ba zai zauna ya kasa a gwiwa ba. Dole shi ya gangara cikin jamhuriyar Niger domin wake Brigadier Abdulrahman Chani. Sannan kuma yana so ya ƙara cimma mulkin sa domin ya ƙara zarcewa. A lokacin da ya je mai wannan zazzafa waƙar mai suna Zaki babu mai takaka. Jin daɗin mulkin sa sannan kuma suna ƙara mara sannan kuma ko ina dai inda ka je muna bayan ka muna nan tare da kai daga nan har zuwa lokacin da zaka ajiye mulkin ka na cikin jamhuriyar Niger din. Shugaba wanda baya ganin bisa kwatanta adalci da kake musu da kuma gaskiya da kuma yadda kake gudanar da mulkin ka ba san zuciya ba wani san kai kuma baka fifita kowa ba. In ko ga an yi yunkurin haka wannan abin ne yasa Dauda Kahutu ya ji matakar jin daɗin hakan haƙinsa domin kowa ya huta. Sannan kuma ya ce dole shi ya yi wa Brigadier Abdulrahman Chani wannan zazzafin waƙar. Ya karɓi mulki ne ba a lokacin da za ku ga mun sako muku kaɗan daga cikin waƙar domin jin daɗin ta. To bai ma dace da karɓar mulkin. Sannan kuma sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu. Marhaba TV mai albarka domin samun cikakken rahotannin irin wannan labaran da suke gudana na sabuwar waƙoƙin da ake yi wa Abdulrahman Brigadier Chani, shugaban ƙasar jamhuriyar Niger ɗin a yanzu haka, kuma janar na soja. Lallai babu shakka Brigadier Abdulrahman Chani ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da shi Dauda Kahutu Rarara ya mai, sannan kuma yana matuƙar jin daɗi kuma yana miƙo godiya sosai. Akan cewar ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da aka yi mai sannan kuma yana ƙara godiya da dukkan masoyansa da suke cikin nan gida Najeriya. A lokacin da Abdulrahman Chani ya ce babu abin da zai ce Dauda Kahutu Rarara sai dai godiya. To mai saurare a nan za mu dakata.